Bro ya dai yau na gaba me faru ne baka je aiki wa waye tuwa ne wai da ina zuwa a makare ba na zuwa aikin da bai fi a baka 15,000 a wata ba ake mun bana haka ma Allah ya iska kawai Show it for me, baby. When you smile, you really drive me crazy, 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 crazy. I no go let you go away, no matter what in there, my baby, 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 baby. Tuna farkon haduwar mu da ke ban iya bacci haka ta kasance, my baby, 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 baby. Tuna farkon haduwar mu da ke ban iya bacci haka ta kasance, my baby, baby, baby. Yarinya, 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 oh yarinya, yarinya, be my baby, yarinya, oh. Don't forget you now, Gayuna, oh Gayuna, Gayuna, sing ya Becky, yarinya da zuciya, yarinya, dalla malam tashi dalla ka zo sai bacci kake yi kana namiji ka kwanta tun sai ka sai bacci kake banda mutuwar zuciya baka da aikin yi mu fera kai mahaukaci ne wallahi tallahi ina mafarkin sani ba ina mafarki mai daɗi na garin ya kyakkyawa fara mai hanci ai iska ka zo ka tuce ni ka sa na farka bacci na wallahi kai baka da ilimi na ce Allah mafarki kutu me laisi ta mafarki duk ƙarya ne mafarki ɗaya ne gaskiya na annaba amma kai naka mafarkin iska ta suka je kai masana da Allah Military! maza ya labari Ya yake ciki ne? na zuwa ne kam Baba kawai ina ta tafiya ne dai. Inda mai na kare kawai in tsaya sha inuwa. alheri na zuwa kofar gidan kina konkusa ma kofa amma kai ka rantsi da Allah sai ka saka ta ka tura shi kibi Kai baba na kullum maganar ka. ina kawo ma harka me za ta amfane ka da ni da mu dukkan mu da yan uwan kai ba ka ji kana zaman banza baka komai sai yawo jin kiɗa kullum na kawo ma harka da za su samu blessing ka ware kai mana harka ka ci kai baka Kai baba na gaskiya ni fa aikin nan fa akwai risk a cikin sa. Gaskiya ina tsoro ba zan iya ba. kai da Allah gafara ci da Allah wani risk ne sau nawa aka ci lafiya sai mu za kama ko kama su kai muna ba su 500 mun ci lafiya Ha. Gaskiya baba ni ina tsoro. Kawai. Ka ware. kai military jumana ka gane ba kawai ina cewa abin nan dole su kai bane ba ina son ka taimake ka ina tausaya maka ne kullum kana zama ideal jobless do nothing that's what I'm trying to help you out ka gane ko amma kana ganin cewa zan maka wani yawa ne ko kana ga yawa ne ka dai kawai ba yawa bane ba Ai shi sa na faɗa ma ni gaskiya baba na. shikenan ba wani abu tsoro. ba wani abu Akwai risk a aikin ne. Kai ba za ka gane ba ne. kai gane nan baya ganewa jahili ne na kwarai ai mutum ga hanya ta ya ci wasu bishi kawai ya kawai Hello? Na'am? Ina gida. A to kai din kana ina kenan? A to ka bari ga nan zan zo ni yanzu. Zan zo inda kake ba matsala kawai zan zo ni insha Allah. Yawwa.
a karkar habba a karkar da zan zo ni ga nan ina zuwa to ba komai sai na zo dare mahutar ba muna kusa guys kwanciyar hankali sai gawa ayya amma sawawa haka ne ai yanzu je gidanku ai lalle ka area ga baka na lai to me ka je nema na me zan ma aka dama da Allah ibi yanzu ka ga gari na wani roƙon kan na wani waye ba ni I'm here to give you a last chance ka gane ku idan za ka zo hidiman nan ka karu 7 in ba za ka zo ba ka dai kawai dan yanzu haka na tana da komai a je on set na tana da uniform da bindigoyi a je suna nan bindiga me kyau ma kuwa me zaka da bindiga baka da hankali ko bawo ne ke yi mutumina bindigar roba ce bindigar roba to kuma aka kamo ba da matsala tun aka kama mu da bindigar roba ai mun sha sai mu ce comedy kuma mai kyau ma kuwa amma aka kama da bindigar gaske cewa za mu ne bandits mu ne armed robbers mu ne kidnappers ko gane da marba to da yanzu ya rage gare ka if you make up your mind ka san da yake ina nan a da nation tom ina mukan ba wa baitin matsari in ba mulki wane ne sarki gumbayi safiya lokacin aikin mutane hutun to ka gode wa Allah matsalar ka ta zo karshe ai tun da ka haɗu da ni Dr. Chopper ba ka gama yanzu abin da ya kamata ka samu lafiya insha Allah babu wani abu dumbin da zamu to ni ba gaya min abin da yake damuna ba ba gaya min abin da yake damuna ba ka kwantar da hankalinka wala ya kwantar da hankalinka ba gaya min abin da yake damuna ba to ai zan faɗa maka ai wani abu ne kuma mu kwararru abu nan abin da yake damunka kana da cuta kana ji ko ka gane kana da ulceration magnification ka gane of individual sarcastic disorder wannan shine abin da yake damunka to me yake na kake nufi to me yake na kake nufi a'a kai kwantar da hankalinka wala ina nufin ka ci pistin kuma su broket din kanka ya riga ya samu problem ka ci pistin din ka yana da problem ai kai yanzu aikin da za a maka shi sa na ce maka dole kai baka gane turancin da na maka wani ba kuma ka ga kirjinka nan ka ci gasket kana bukatan gas ko da keji 6 ne ko 7 in zai yi ma mu kara da kwata 7 da kwata kenan kar ka daga hankalinka za mu maka aiki da yadda ce zan baka probation zan baka computer safety to menene maganin abu very good magana ta kare ai dama abinda nake so kenan yanzu maganin abun ba wani abu ne ba mu abinda muke bukata guda daya yanzu kana bukatar exercise kuma ka gane wanda a takaice a babu ya kamata za ka yi gudu da ya kai na kamar kilomita 213 ko da 15 haka ka gane mu bar shi ma da 220 minti 2 ina zuwa barin dan waya da Allah hello maza wallahi nake ga maka to ai baka san wani abu ba yanzu haka shi kansa na taka shi 20,000 naira ba 20,000 fa na ma treatment din kuma boge shi a haukarsa ya dauka haka ka yara da babansa ne mahaukaci ma mahaukaci ne baba yadda dan yake mahaukaci haka baban yake babu damuwa ka dai hada mana wannan issue ka dai hada mana a zan baka ma ko na kati ne mutum a zan tura maka kati ra'ayi na lalle wannan yaron fa ina da tabbacin tofa kuncaccen gaske ne ba dai gudun ne tafiye zai fara ba